Salamu alaikum ɗan Arewa. Shawara ta gare ka yau ita ce ka zurfafa tunaninka kan yadda za ka mai da Arewa abin kishi gare ka. Wato kishinta ya hana ka bari a soki mutuncinta. Ƙasar mutum tamkar uwa da uba take a gare shi. Ba ko mai yarda a soki mutuncin mahaifansa, saboda haka ba mai yarda a soki mutuncin ƙasarsa. To mu ma kada mu bari a soki na Arewa. Ka daina kyamar danginka 'yan Arewa, ka so su so na hakika, su kuma su soka so na hakika. Mu taru mu rufa wa kanmu asiri, kada mu bari sauran jihohi su ga wallanmu. Na san kai ma abin da ke cikin zuciyarka dai kenan. Haƙƙinmu ne ni da kai mu haɗa kanmu, kada mu bari bangonmu ya tsage har yadda wani baƙon ƙadangare zai sami shigowa Arewa. In mun yi haka mun yi wa 'ya'yanmu da jikokinmu tanadi mai amfani mai kuma ɗorewa. Tarihin ƙasar nan tamu Arewa mai kyau ne ƙwarai da gaske. Ya nuna irin haɗa kan da ke akwai tsakanin jama'ar mutuntuni. To mu yi ƙoƙari mu haɗa kan nan ya ɗore, kada wani abu ya ruɗa mu har yadda kanmu zai rabu. Idan maƙiyinmu suka ɓata haɗin kanmu sai su ba mu kashi fata-fata, ita kuwa in kuwa kanmu na haɗe wane mutum, sai dai mu ba da kashi. Haka kuwa ba ta yiwuwa sai ni da kai mun ƙara yin dogon tunani game da halin zaman da ake ciki yanzu. Irin duk hayaniyar da ka ji ana ta yi da watsa kuɗi ba don komai ake yi ba sai don a sai mutuncinmu. In an saya kuwa mutuncin ya zube kenan har abada. To shin menene mutuncin Arewa? Mutuncinta dai shine irin duk yadda aka yamutsa ya zama na 'ya'yanta, wato ni da kai, ba a sa muka rabu da kyawawan ɗabi'o'inmu da al'adunmu ba. Mutuncin Arewa shine da ni da kai mu haɗa kanmu mu nema mata suna ta shahara, a ji sunanta na alheri ko ina a duniya. Haka kuwa ba za ta samu ba sai in mu kanmu ba mu sayar da mutuncinmu ba ga waɗansu bare. Domin shi baren nan so yake rinjaye mu, ya shafe tarihinmu, a manta da mu sam a duniya, sa'an nan ya gaje komai namu. Fahimtar haka tana buƙatar tunani mai tsanani. Dan Arewa kiyaye mutuncinka, kada ka yarda ka sai da Arewa, ka ƙi duk wanda ka ga bai ƙaunar Arewa. To kowace irin kafa wadda ka san munafiki zai iya bi ya shigo ya keta mana mutuncinmu na Arewa, ka guje shi. Ƙara so na nema in ƙara son ka ɗan uwana, har fa da ke 'yar uwata. So junanmu mu so ƙarshenmu don mu tsira da mutuncinmu.